Eagle 24 garkuwar al'umma. Assalamu alaikum masu kallo da sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shirin namu mai farin jini wato daga unguwanni inda muke shiga lungu da sako domin zakulo muku unguwanni na cikin birnin Kanan Dabo. Sunana dai kan ku manta Ummi Idris Usman kasaita ku dakace mu. Gabatar muku da Eagle 24. Eagle 24 gidan talabijin da rediyo na farko arewacin Najeriya da ya fara watsa shirye-shiryensa ta yanar gizo. Shirye-shirye da suka hada da al'adu da gargajiya, kundin tarihi, kaɗe-kaɗe, wasannin gargajiya, labarai, gine-ginen tarihi da sauransu. Eagle 24 daga arewacin Najeriya ya zuwa duniya baki daya. Eagle 24 garkuwar al'umma. Ina ma a ce gobe ka turo a ɗaura mana aure da ƙarfe 9 daidai. Na san da kun kusan cewa excellency ne da Abuja yake magana. Abin da nake bukata shine ku kasance tare da Eagle 24 TV domin samun damar kallon sinkin abubuwan kayatarwa da burgewa tun daga nishadi da sauran abubuwan da zuciya take bukata. Eagle 24 garkuwar al'umma. Barkanmu da dawowa. Masu kallon mu a yau shirin namu yayi da rarmikiya ne a unguwar Badawa inda wakiliyanmu Zaituna Yusuf Badawa ta leƙa unguwar ta Badawa inda ta samu tattaunawa da mai unguwar wato Alhaji Isa Idris Jawa. Ga dai da tattaunawa ta kasance. To assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Alhaji Isa Idris Jawa mai unguwar Badawa. An haife ni a nan unguwar Badawa kimanin shekara 48 da suka gabata. Na yi makarantar primary school a Badawa Special Primary School 1979. Na kammala na tafi sabuwar kofa a shekara ta 1985. Daga nan kuma na tafi GATC Gwale Gamman Arabic Teachers College a 1988 har na kammala a 1991. Bayan nan kuma tun da aka taso dama ana an harkar karatuttukan addini tun daga islamiyya da kuma karatu na zaure har izuwa yanzu. To shi ke da muna godiya ya aka yi ka samu wannan mukami na shi mai unguwa. So alhamdulillah a kasar Hausa kusan al'ada ce akwai mataki biyu da ake bi na zuwa uku na mutum ya samu mukami na sarautar gargajiya, ko dai ya gada daga mahaifinsa ko kuma wani dalili ya kawo a bashi saboda kyakkyawan halinsa ko ganin zai iya. To alhamdulillah mahaifina shine mai unguwar Badawa na farko. Allah ya masa rasuwa a shekara ta 2007 kuma cikin yadda Allah da amincewarsa na zama mai unguwa daga wannan lokacin har izuwa yanzu. To kai ne na nawa? Ni ne na biyu. Kai ne na biyu? Bayan mahaifina na'am. Bayan mahaifinka ya? Bayan mahaifina rasu ni ne mai unguwa na biyu. Kai ne na biyu? Na'am. To kuna da wani bukata ce a gurin gwamnati? Wani tallafi haka? Ai babu wani mutum ma ko wata al'umma da za ta ce ba ta da bukata a gurin gwamnati, domin gwamnati uwar kowa ce. Hakika wannan unguwa tamu ta Badawa muna da bukatu masu yawa wanda muke neman gwamnati ta yi mana. Abu na farko dai shine abin da ya shafi harkar ilimi. Muna da junior secondary school ta maza
to amma attaching ne da ainihin primary school, saboda haka muke neman gwamnati ta samu mana da junior secondary school ta maza wadda take mai zaman kanta. Sannan kuma abu na biyu, ba mu da ainihin makarantar secondary school senior ta maza. Duk inda aka ce ga maza to dole su ma suna bukatar inda za a ajiye su domin su yi karatu, saboda haka muke bukatar gwamnati ta yi mana, ta samar mana da makaranta ta secondary school ta maza, kamar yadda alhamdulillah muke da makarantar secondary school senior ta 'yan mata, kuma muna alfahari da wannan makaranta. Abu na biyu shine abin da ya shafi ruwa. Gaskiya shekaru da dama da suka gabata wannan unguwa ta mu ta Badawa, kimanin shekara 20 zuwa baya, muna samun ruwa kusan a cikin Kano muna ɗaya daga unguwannin da muke samun ruwa. To amma gaskiya wannan karan bangaren abin da ya shafi ruwa mun samu matsala kwarai da gaske, ba ma samun matsala, ba ma samun ruwa kwata-kwata yanzu, sai a yi wata ɗaya wata biyu ma ruwan ba a samu ruwan famfo ba. To wallahi mu dai ba ma ce ga dalili ba, amma dai ba ma samu. Amma a baya gaskiya muna ɗaya daga unguwannin da muke samun ruwa sosai kwarai da su gaskiya a wannan unguwa. Abu na uku shine abin da ya shafi harkar matasa. Muna da matasa masu yawa a wannan unguwa ta mu ta Badawa, ko in ce wannan gari namu na Badawa, kuma akwai wanda suka kai duk matakin da ake nema na ilimi. To abin da ya shafi aikin yi, wanda shine abin da zai kawo maganin taɓarɓarewar tsaro. Duk mutumin da yake da aiki da wahala ka tsince shi a cikin abubuwan da yake na ba daidai ba, matukar ba kuskure ba. Saboda haka muke neman gwamnati a ce ta shigo ta ɗauki matasan ma aiki, sannan kuma ta daɗa kulawa da harkokin abin da ya shafi iliminsu. A wannan unguwa ta Badawa a asalinta unguwa ce, amma daga baya Allah madaukakin sarki ya ɗaukaka ta zama garin Dagaci, wanda a ƙarƙashinta akwai masu unguwanni guda 14 a yanzu. Ita Badawa. Wannan unguwa a asalinta muna da tarihai guda 3 masu ƙarfi wanda aka samu asalin wannan unguwa ta Badawa. Akwai gari da ake kira Badi, wanda local government ne yanzu a Yobe state. Wannan local government din, sunan local government din sunan al'ummar garin kenan, ma'ana wata kabila ce wadda suke yin yaren Badi. To yadda labari ya ishe mu shine waɗannan mutane na wannan gari na Yobe wanda suke a Bada local government, wanda suke yaren Badawa, su suka taso a shekaru masu yawa da suka gabata, suka zo suka zauna a nan unguwar Badawa. Ake cewa mutanen Badawa har unguwar ta ci suna da Badawa. To dalilin taso wasu daga can, wasu sun ce na farko ɗaya daga cikinsu aka ba sarauta, ɗan uwansa kuma ba su gamsu da sarautar da aka ba shi ba, sai suka ga ba za su iya zama ba, saboda haka suka taso suka dawo nan suka zauna. Wasu kuma sun ce a'a, abin da yasa suka taso suka dawo nan, suna da shanu ne wanda suke kiwo, kuma a wannan lokacin shanun nasu sun bunƙasa, sannan inda suke kuma babu abin kiwo, sai suka dawo wannan area da ake cewa Badawa ta yanzu, suka zauna suka ci gaba da kiwon dabbobinsu, wanda shine dalili na biyu, wanda kuma wannan dalilin shine yafi ƙarfi. Dalili, kakanninmu sun ba mu labari cewa a cikin mutanen wannan garin akwai masu irin wannan jajayen shanun. Dalili na uku kuma an ce farmakin da mutanen Borno suka rika kawo garuruwan da suke gabas a wancan lokacin, shi yasa mutanen wancan garin na lokacin suka taso daga wannan garin na Bade suka dawo nan inda ake kira sunan Badawa, suka zauna har zuwa yanzu, har ta ci sunan da ainihin Badawa. Abu na biyu, a cikin Bada din akwai wata unguwa ko wani gari da ake kira Jawa, wanda ni kaina na riski wani dattijo a wannan unguwa, kimanin zai kai shekara 90 ko wani abu, ya rasu yau wajen kimanin shekara 20, ana ce masa Baba Jawa. Sannan kakana shi ma kansa sunan lakabinsa Jawa. To mu a tunaninmu wannan Jawan kawai suna ne, ashe ba suna bane, sunan ainihin unguwar da su waɗannan mutanen suka taso daga wancan gurin suka zauna a wannan unguwar shine ake kira da Jawa. Wannan Badawa ta samu akalla shekara sama da 200 da wani abu.
domin a yanzu muna da dattijan da yake wannan unguwa ya kusa shekara 100 ko ya haura, a nan garin aka haife shi, mahaifinsa ma a nan garin aka haife shi, kuma sarakan da ya gani a gabansa an naɗa za su kai kimanin sarki guda 6, tun daga kan sarki Alhaji, aka dawo kan sarki Sunusi, aka dawo kan sarki Muhammadu Inuwa, aka dawo kan sarki Alhaji Ado Bayero, aka dawo kan sarki Muhammadu Sunusi na biyu, aka dawo kan mai martaba sarki na yanzu Alhaji Aminu Ado Bayero. Wannan shine tarihin wannan gari na Badawa. gaskiya ne muna godiya. Wani jan hankali za ka yi ga matasa da suke tasowa inda ba su sana'a haka a matsayin zaune? To babban jan hankalin da nake shine duk sanda aka ce za ka yi rayuwa lalle sai ka nemi sana'ari. Idan baka da sana'ar da za ka yi to lalle ba za ka iya tsayawa da kanka ba, hatta ibada sai ta nemi ta gagare ka. Saboda haka nake jan hankali ga matasa namu na wannan unguwa da sauran matasa ma na ko ina a wannan gari cewa lallai su yi kokari su samu sana'ari wanda za su iya tsayawa da kafarsu. Rayuwa ta yi tsada, shekaru da tasowar mu komai a gida iyaye ne za su yi maka, to amma zamani ya zo su kansu iyayen yanzu ba su da abin da za su iya yi, dole sai ka tashi ka nema, wanda shine za ka rike mutuncinka a cikin rayuwa insha Allah. Mahmud Adam Badawa na ɗaya daga cikin dattawan unguwar da wakiliyar tamu ta zanta da shi. Ku dai saurari yadda tattauna ta kasance. Mahmud Adam Badawa. Adam Badawa, to me zaka ce game da wannan unguwa taku ta Badawa, inda muka tattauna da mai unguwa na Badawa? Ya kake ganin yadda yake mulkar ku a Badawa? Kuna jin daɗi? Wallahi muna jin daɗi sosai, muna mu'amala sosai, tana tafiya kuma da koyi ba wata matsala tsakanin mu da su. Tun babansa ma haka muka zauna muka taso, tun mu da babansa ma muka taso muka yi abubuwa lafiya kuma shi ma yanzu ya hau ba wata matsala tsakanin mu da shi, kuma yana tafiya normal wannan. Wato baba shi ne na nawa ne akan shi mai unguwa, na nawa ne ya karba shi? Shi ne na farko a nan da wannan nan Badawa. Bayan babansa ya rasu? Babansa ya rasu, shi ne na farko. Shi ne na farko inda ya karbi mai unguwanci ba. Kuna da wata bukata ne a gurin gwamnati da za ta tallafa muku ta wani bangaren wasu abu da ba ku da shi a nan Badawa? Abubuwa da yawa kai, tituna da sauran gyaran masallatai da abubuwa da yawa muna bukatar gwamnati da za ta yi mana, muna bukata sosai. Wakiliyar tamu bata yi kasa a gwiwa ba, inda ta samu tattaunawa da wani matashin da ke jin daɗin zamansa a unguwar ta Badawa, wato Habib Idris Usman. Bari dai ku ji daga bakin wannan matashi. Sunana Habibu Idris Usman Badawa. Habibu Idris Usman Badawa, ko ya yanayi na haka mulki mai unguwa, ya kuke jin daɗi? Ya kuna jin daɗi ne ko akwai wasu matsaloli? To alhamdulillah gaskiya muna jin daɗi 100% sosai, saboda hakikanin gaskiya da irin abubuwan da zai tashi a unguwan nan kusan yawanci mai unguwa zai kirawo ni, idan ya kirawo ni zai samu tattara masa al'umma, muka tattara masa al'umma a hakikanin gaskiya yana yin iya bakin gwargwadonsa 100%, shine iya abin da muka sani, kuma babu wani aibu, babu wani rigima, babu wani tashin hankali, kowa da kowa lafiya kamar yadda ya zauna da al'ummarsa lafiya. Hakikanin gaskiya muna jin daɗin wannan 100%. Gaskiya ne. To kuna da wata bukata ne a gurin gwamnati na bangaren wasu abubuwa haka da ba ku da shi a Badawan? To gaskiya ne muna bukata sosai, saboda kin ga na farko ba mu da ruwan famfo, na biyu alhamdulillah da muna neman titi, to kuma Allah ya riga ya kawo mana an yi. To yanzu babban bukatar mu muna neman kwalabati da kuma irin cikin unguwanni haka kamar dai kamar tituna irin wannan namu, inda da yi wadda za mu samu a mana kwalta, to shi ma muna bukata. Kuma muna bukatar fituloli wanda za a yi mana akan titi, kuma hakikanin gaskiya kamar bangaren wutan nefa muna shan wahala kafin mu same ta, don wani zubin sai kusan karfe 12 ko 12:30 ko fiye da haka ma za ki ga wuta, amma hakikanin gaskiya muna daɗewa kafin mu samu wuta. To jama'a, kun dai je da tattauna ta yau take kasancewa a tashar Eagle 24 TV, wadda Ummi Idris Usman nake gabatar muku. Bari mu tafi takaitaccen hutun lokaci, ku dakace mu. Ina ma a ce gobe ka turo a ɗaura mana aure da karfe 9 daidai. Na san da kun je kusan cewa excellency ne da Abuja ke magana.
abin da nake bukata shine ku kasance tare da Eagle 24 TV domin samun damar kallon sinkin abubuwan kayatarwa da burgewa tun daga nishadi da sauran abubuwan da zuciya take bukata. Eagle 24 garkuwar al'umma. Gabatar muku da Eagle 24. Eagle 24 gidan talabijin da rediyo na farko arewacin Najeriya da ya fara watsa shirye-shiryensa ta yanar gizo. Shirye-shirye da suka hada da al'adu da gargajiya, kundin tarihi, kaɗe-kaɗe, wasannin gargajiya, labarai, gine-ginen tarihi da sauransu. Eagle 24 daga arewacin Najeriya ya zuwa duniya baki daya. Eagle 24 garkuwar al'umma. Barkanmu da dawowa, yanzu shirin namu zai dora. Unguwanninmu Abdullahi Badawa na ɗaya daga cikin daɗaɗɗun mazauna unguwar ta Badawa, inda wakiliyarmu ta samu tattaunawa da shi. Sunana Dallami Abdullahi Badawa. Malam Dallami Abdullahi Badawa, ya yanayi na mai unguwa Alhaji Isa, ya yanayi na mulkinsa, kuna jin daɗi ko akwai wani matsala da kuke ɗan samu? To alhamdulillah, tun mahaifinsa ma muna zaune da shi lafiya, kuma mutum ne wanda mai son kuma zaman lafiya. Saboda haka ko a lokacin mahaifinsa duk wata fitina da ake a unguwan nan zai wahala ta zo mana nan Badawa, saboda da mun ji an ce riot, an fara riot a cikin gari, mahaifinsa zai sa mu je mu tare hanya mu hana waɗansu shigowa nan unguwar. Shi sa baki waɗanda suke wani gari ma kamar Ibo, Kalaba, ba inda zaki je ba sabon gari ba ki je ki samu baki kama daga Ogoja zuwa Ibo zuwa Kalaba su ji daɗin zama kamar a nan unguwar. Alhamdulillah, kuma bayan mutuwar mahaifinsa shi ma ya ɗora akai, muna zaune da shi lafiya, yana ɗaukar shawarwarin mu ma muna ɗaukar nasa, kuma yana tafiyar da ayyukansa yadda ya kamata. Alhamdulillah. To kuna da wani haka, kuna da wata bukata ne a gurin gwamnati da ba ku da shi a Badawan kuke da bukata? Gaskiya muna da bukatoci da yawa a nan. To na farko dai a nan Badawa gaba ɗaya ma ba mu da ruwan famfo. Ruwan famfon nan gaba ɗaya ma pipe din ya fashe daga main pipe na nan Badawa bus stop, saboda haka yana zuwa da wari. Maimakon ma ya zo maka ma ka kwantar da shi da wari yake zuwa, pipe din ya fashe babu. Sannan nefan nan kuma duk da ba alhakin gwamnatin jiha bane, amma dai in aka kawo mana ita karfe 11 dare aka dauke ta 6 na safe, za mu ƙara ganin ta bai gobe 11 dare. To duk waɗansu masu ayyuka kuma na fridge da take neman kuɗi da mata iyayenmu na cikin gida da masu walda da masu menene za ki ga cewa babu wutar da muke amfani da su, da mu yanzu gashi aiki zan yi da waɗannan panel din zan yi fenti, yanzu babu wutar da zan yi, dole yana je na siyo generator, na dauko generator, na dauko mai, na zo ina ta fama, kuma karfin da generator zai ba kamar karfin nepa bane, so aiki na ba zai zama accurate kamar yadda zan yi da nepa ba. To da kuma muna da matsalar ruwa da kuma matsaloli dai wanda na kwata ga sunan ko ina ba kwalbati, in an yi ruwa gidajen da ruwa yake shiga a nan Allah ya yawa da su. Hatta sabon titin nan ma da dan majalisa mai barin gado ya mana, an mana shi ba mana kwalbati ba, wannan ma shine babban matsalar mu yanzu a nan Badawa, saboda wallahi ayo aka yi ruwa sai ya shiga gidajen mutane. Saboda haka muna kira da gwamnati dan girman Allah ta duba wannan titi da aka yi mana sabo, ta kawo mana dauki a zo a yi mana kwalbati a wannan titin. Ibrahim Sale na ɗaya daga cikin dattawan da ya yi fashin baki, inda ya tofa albarkacin bakin nashi, inda ya ce a kawo musu ɗauki a unguwar tasu ta Badawa domin harkar shaye-shaye na neman zama ruwan dare a unguwar tasu. Ga dai da tattaunawa tasu ta kasance da wakiliyanmu. Sunana Ibrahim Sale, amma in ka gilma da wannan ɗan talatin, kowa ya fi sani na da wannan sunan. In ka ce Ibrahim ɗan talatin, ni kaɗai ne a nan garin. Nan Badawa nan ba, ni kaɗai ne kwarai da gaske. Yanayi na mai unguwar Badawa Alhaji Isa, kuna jin daɗin mulkinsa da kuma ko akwai wani akasi da kuke dan samu? Ni a harsashe na sai na ga cewar kamar a nan Badawa da unguwar Gaya da kawo da nan kusa yankunan mu dai nan, ni zan iya cewa babu wata unguwa da ta dace da mai unguwa gaskiya irin mu, saboda mu mun yi sa'a, shi mai unguwar mu ya yi ilimi na zamani kuma ya yi ilimin addini, domin duk abin da za ku yi da shi za ka ga ya kawo maka reference na abubuwa da yawa wanda lalle za ka gamsu da abin da yake cewa. Saboda haka mu ko mun gamsu gaskiya da yadda yake tafikar da mu, shi dai mai unguwar mu na Badawa nan mun gamsu kwarai yadda yake tafikar da mulkin sa anan.
kuna da wani abu da kuke bukata ne ta bangaren gwamnati kamar tallafi haka abubuwa da dama da kuke bukata a Badawan koko dai ba ku da matsala? A muna da matsala sosai. Kamar wace kenan? Babban matsalar mu a nan Badawa shine wato akwai 'ya'yanmu, zan iya cewa da 'ya'yana ni kaina na kaina a ciki, wanda sun shiga wata harka wanda gaskiya ba ma jin daɗin ta, wato harka ta shaye-shaye da sayar da kayan mai. Wannan shine babban matsalar mu gaskiya mu a Badawa. Bayan wannan kuma gaskiya sai 'yan kwalabutocin mu dai haka da muke buƙatar ɗan gyare-gyare, amma wancan gaskiya fi ci mana tuwa ƙwarya gaskiya. Harka shaye-shayen nan, harka shaye-shaye sai da miyagun ƙwayoyi da kuma sha, wannan abin yana damu kuma har da 'ya'yana a ciki. Wannan abin gaskiya yana mugun damu na ƙwarai da gaske. Jami'an tsaro suna zuwa, abin da ke ba mamaki idan jami'an tsaro idan sun zo, idan an kama mutum an tafi da shi gobe kawai sai ka gan shi, ko da ka yi wani reacting na wani abu ko za ka taimaka wa jami'an tsaro akan wannan harka da ake tamu ta ba wannan mara kyau. Abin da zai baka mamaki ko ka taimaka wa jami'an tsaron kashe gari kawai sai ka ga mutanen a waje, to ko me za ka iya yi tunda an kama ma saki za yi, to me za ku iya yi ku mutanen unguwa kai? Ba wani abu da za ku yi tunda an kama ma saki za yi. Shine kawai mu babban abin da yake damun mu gaskiya, yake ce mana tuwo a ƙwarya a nan Badawa. Gaskiya wannan abin yana mutuƙar ɗaga mana hankali ƙwarai da gaske, ba don komai ba saboda su wanda suke kan harkar mun fuskanci cewar suna kinkisar wa'yansu na baya kuma. Misali ai wa'yannan da suke wannan harka ai suna da ƙanne su ma, to yanzu a ce yaran mu wa'yannan 'yan manya-manyan ga harkar da suke, su kuma na ƙasa da su suna ganin abun da suke yi nan gaba. Kin ga su ma ƙananan ci gaba za su yi da yi, shikenan unguwa ta lalace gaba ki ɗaya. Hatta kai ta kawo yanzu ni ina jin kunya in na je wani guri ma na ce ni a Badawa nake, ba don komai ba saboda ina ganin wannan abun gaskiya abun kunya ne kwarai da gaske, wanda muka bari, wanda mu iyaye ya kamata mu hoɓɓasa. To wasu daga cikin iyayen namu sun yi iya bakin kokarin su, amma gaskiya abun ya ci tura. Gabatar muku da Eagle 24. Eagle 24 gidan talabijin da rediyo na farko arewacin Najeriya da ya fara watsa shirye-shiryensa ta yanar gizo. Shirye-shirye da suka hada da al'adu da gargajiya, kundin tarihi, kaɗe-kaɗe, wasannin gargajiya, labarai, gine-ginen tarihi da sauransu. Eagle 24 daga arewacin Najeriya ya zuwa duniya baki daya. Eagle 24 garkuwar al'umma. Ina ma a ce gobe ka turo a ɗaura mana aure da karfe 9 daidai. Na san da kun kusan cewa excellency ne da Abuja ke magana. Abin da ke bukata shine ku kasance tare da Eagle 24 TV domin samun damar kallon sinkin abubuwan kayatarwa da burgewa tun daga nishadi da sauran abubuwan da zuciya take bukata. Eagle 24 garkuwar al'umma. Duka abinda muka kawo muku kenan a wannan shiri namu na yau, wato daga unguwanni, inda wakiliyanmu Zaituna Yusuf Badawa ta tattaro ta gwamutso wa'annan rahotanni, inda ni Ummi Idris Usman Kasaita nake cewa ku sha ruwa lafiya, Ramadan Karim. Eagle 24 garkuwar al'umma.